Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na daga marubutanmu. Shirin da ke kawo muku karatun littattafai daga haziƙan marubutan Hausa. Sunana Zubairu ‘yan Balannaji. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin ramin mugunta wanda Zahra'u Baba ya kasai ta wallafa. Gargaɗe mai gina ra mai mugunta. Gargaɗe mai gina ra mai mugunta. Ni dai tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ra mai mugunta. Barkanmu da dawowa. Ta ce, to ni zan tafi, Allah ya bashi lafiya. Bata tanka ba ta wuce suka jera ta kalli Nasmatu ta ce, ki haƙuri, alama dai baki jin daɗin zama da Hajiya uwani. Ta ce, mu je ki gaisa da mama, wato Hajiya Binta. Suka shiga ta karɓe ta hannu biyu, hira sosai suka yi ta sanya direba ya mai da umma. Wannan kenan. Magana karatu ta kankama don an karɓo mata result ɗinta har an yi mata komai. Tunda dama ta yi jam ta samu za ta karanci biology, shi kuma Hamal yana ci gaba da samun sauƙi don yana dogara kafarsa da sanda. A yanzu kullum da shi ake jam'i a masallacin gidansu. Mahaifinsa ya ji daɗi, ya ƙara gode wa Nasmatu ga shi ya yi ƙiba abinsa, duk da cewa kullum abokansa suna hanya idan sun zo Nasmatu kan zauna ta ƙi fita, ba ta so su kawo masa kayan maye a boye. Ran da ta ji wani ya kawo mata, shi ke nan Fadila da Samira su ma jami'ar UK suka fada duk tare za ta ringa tafiya. Hamal ya samu sauki don yanzu kullum da asuba sai sun yi tilawa ta izu 5 har sun yi sauka. Ta ce, mijina dama ka yi sauka? Ya yi dariya. Tun na ɗan shekaru 15 kuma ina da haddar izu 30 amma kin ga ta zubi. Ta ce, to ai lokaci yayi da za ka mai da haddarka. Ya ce to ana yake sanar mata zai je Jamus domin su yi sakin ɗin ƙafarsa. Ya ce tare za mu wuce. Ta kicin ita ba za ta ba. Kana so mu ɓata maka tsari ne? Ni fa ba ƙauya ce. Ya ce haba matata, ba haka muka yi da ke ba, ki manta duk abin da ya faru a baya, mu buɗe sabon shafi. Ya ce ko? Ya ce ƙwarai. Ta shiga wajen mami ta tarme musu kitso, ta zo ana yi wa sayyada, amma an sanya mata a tasiri. Ta ce, kin san saka wannan haramun ne? Ta ce, na saka. Kabarinmu ɗaya? Ta ce, a'a, na dai faɗa miki ne a zato na baki sani ba. Da wanda ya sa da wanda aka sa wa Allah duk ya tsine ni. Ta ce, au, ashe? To na ji. Ta mai da hankalinta akan mai kitson. Ta ce, idan kin gama mata nima sai ki yi musu, ko ba ku gama ba? Ta ce, duk na yi musu, ta Hajiya. Ta ce, zan wuce wajena, in kun gama sai ki kira ni. Tana zaune tana duba takardun jarabawar yara aka zo kiranta. Ta sanya hijab ta ɗauki kayan kitsanta ta ce, au, ba ki yi wa mami ba? Ta ce, na fasa a yi miki. Ta zauna ta cire hijab tana tazar kai. Sayyada ta ce, oh, dole ki ce sa a tas haramun ne saboda ke kina da shi. Mai kitsan ita kanta tunanin inda za ta kitsa gashin ta saboda tsawo, don shi yasa Nasmatu san ba ta son yin kitso. Riga ce ta atamfa irin mai siririn hannu a jikinta, ta kama ta, gashi ta yi ƙiba jikinta ya murji, ta yi kyau sosai. Ta so mai mata kitson, 'ya'yan mami duk suna nan, an daɗe ana kitson kafin a gama. Ta ce, nawa kuɗin kitson? Ta ce, ba da abin da za ki bada. Ta ce, to, mami ta ce, je ki za a biya. Ta sanya hijab ta ce, to, na gode mami, Allah ya ƙara arziki. Me kitso na gode, to, in za ki sake yi sai ki karɓi lamba ta wajen Hajiya sai in ji. Ta ce to, ta fito wanka ta cancaɗa kwalliya cikin riga da skirt masu tsananin kyau. Rigar hannun shi ne da ita ta tsara kwalliya, bata ji san da ya shigo ba, ita dai ta ji an yi sama da ita. Ta so mu tsalle tana cewa ni kar ka ɓata mun kwalliya. Ya ce to wa kika yi wa? Ta ɗan kare fuska ta ce mijina. Ya ce to bari na yi miki godiya. Ta soma ja da baya yana binta har suka ƙware. Ya ce in tambaye ki ya suna na? Ta ce miji ne. Ya miƙe ya fice a gurguje ta shiga bedroom ɗinta ta ɗauko after dress ta tsora ta biyo shi ta same shi ya yi gurin mami ta bi shi gaba ɗaya ɗiyanta sun haɗu suna cin abinci. Ba shi da buƙatar abinci
ya zauna kujera, ita kuma ta kusa ƙarasowa sai ta ga Hajiya Binta ta dawo unguwa da leda a hannunta. Saboda haka sai ta karɓa ta bi ta dan ta kai mata. Naufal ƙaninsa shi ma shu'umi ne kansa ya ce, mami na tana da ƙanwa ne a aura min ita? In dai suna kama, ina son yarinyar nan. Ina mata kallon bagidajiya ashe ta haɗu. Jifa ina mamakin ƙauyancin yarinyar nan. Kullum lulluɓe da hijab, ashe shegen kyau gare ta. Kin ga gashi har baya? Haba, ga wani irin Hamal ya miƙe a fusace. Ya ce, ya isa, ba na son iskanci. Duk hijabin da take sawa ba ta tsere ba ashe, kai ma kallonta kuke? Wannan iskanci ne, wato ni kun raina min hankali, har za ku dinga faɗar kyawun matata. Ai gwanda ku ganta a bagidajiyar. Mami ta fusata ta ce, wai ba ni na aura maka ita ba? A kanta har za ka yi wa ƙannanka wulaƙanci? Ka kiyaye ni fa. Haba mami, wannan wani irin cin fuska ne. Ya ce, zan maka rashin mutunci fa. Kai tsaye ya ce, ni kuma in yi wa kowa rashin mutunci, in tada hankalin kowa a gidan nan. Ko don kin ga an daɗe ba a yi ba. Sai ta yi ya rinka zuba ruwan bala'i. Ita kuwa Nasmatu ta shigo ya daka mata tsawa. Dama tana jiyo hargaginsa daga can da gudu ta juya har sai da ta ba a ƙannansa da kai tsaye ya fice a gidan. Bai shigo ba sai da safe. Dama ita da ta tashi ta je ta tashe shi ta ga baya nan sai ta yi sallah ta ci gaba da karatunta. Bai shigo ba sai 11. A buge ya shigo yana tinƙele a tsakar gida. Nasmatu ba ta taɓa gani ba, tsoro fargaba duk suka kama ta. Kai tsaye ɗakin mami ya harɗe akan kujera yana zuba rashin mutunci. Babu wanda ya yi ko tare. Nasmatu ta shigo idanunta na tsiyayar hawaye. Mami ta ce, in dai akan wannan ne sai hawayenki ya ƙare. Ta yi dariya, sai ki san yadda za ki da mijinki. Ta sa hannu ta riƙo shi. Tashi mu tafi, ka ji mijina? Ya yi kan mami kamar zai da ke ta dai Nasmatu ta lallaɓa shi ta tafi da shi ɓangaren. Yana kwance tana kallonsa ta ce, wannan shi ne mijina, Allah ta shirya min shi. Sai Azahar ya tashi, ya yi wanka ya cancaɗa kwalliya, ya nufi masallaci, ya dawo ya yi zaune a falo, ita kuma tana ciki. Ya ce, matata, ta fito hannunta riƙe da kallabi tana ƙoƙarin ɗaurawa. Ta zo ta zauna hannun kujerar da yake kai ta ce, gani ka bar tsake kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shan giya. Ko ma ba haka ba mijina, ƙannanka ba za su girmama ka ba za su ga mutuncinka ba, kowa ba zai ganka da mutunci ba. Don Allah mijina, ka daina. Ya kalle ta ya yi shiru kamar mai tunani. Kwana 2 baya fita, bai zuwa yawo. Ranar Alhamis suka wuce damar shi da ita. A otel suka sauka. Tana tsaye jikin taga tana kallo. Ya kalle ta, ‘yar ƙauye, yanzu za mu fita zaga gari, amma kada ki sa mana hijab a nan. Sai murmushi, ta fito wanka suka shirya, after da ta sanya suka fice. Ba su suka dawo ba sai wajen ƙarfe 12 ƙasar. Ta sake wanka ta fito, ya shiga, ta ce, kai ƙasar na akwai ci gaba. Ya ce haka ne, ya fidda mata wasu kayan bacci fitinannu. Ya ce amshi. Ta riƙe kayan baccin tana kallon su galala. Ta jima tana addu'a. Ya yi waya aka kawo masa abinci. A baki ya ringa bata. Ji yake da zai iya haɗiye mata da ya haɗiye matarsa. Gaba ɗaya yau babu abin da yake in ba tattalinta ba. Tare da yi mata alƙawari iri-iri. Nasmatu ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi. A yanzu ta cire ranta daga tunanin ashar. Za ta zauna da mijinta, za ta kyautata masa domin yana kula da ita a yanzu. Ta koya masa tsayuwar dare don ko ta yi bacci shi yake tashinta. Ya ce, tashi lokacin ibada ya yi. Kwanansu 10 suka dawo. Ko da suka dawo rayuwar Nasmatu ta sauya. Hamal yana nuna mata mararinsa da ƙaunarsa gare ta. Precious tana fama da rashi biyu. Rashin Hamal da ta ƙwallafa ƙaunarsa, ko rashin Nasmatu da take so kamar ranta. Hakan ya kawo mata matsala a rayuwarta. Ta yi sanyi
don duk wani namiji in ba Hamal ba baya gabanta. Tana son sa tamkar ranta, rashin sa ba za ta iya jurewa ba. Har ofis ɗinsa ta same shi a wata rana. Hamal ya kalle ta ya watsar, ya ce, "Ke lafiya?" Ta ce, "Haba sweetheart, ka san in ba kai ba babu namijin da nake so. Akan bileja za ka watsar da ni?" Ya daka mata tsawa, ya ce, "Ke kina da hankali kuwa? Mata ta ce bileja?" Ta ce, "Ai kai kake karanta da haka. Idan na kira ta na yi laifi." Ta durƙusa da kafafunta, fuskar tana tsiyayar hawaye. Ta ce, "Hamal, ina son ka, ka sani zan ciyar da kai daɗin da Nasmatu ba za ta iya ba. Ka sani bawun da wanda ya fi ka." Ya ce, "Maganar gaskiya ita ce, zaman da muka yi da can in na tuna shi ma raina yana ɓaci sosai. Na yi nadamar sanin ni matata kaɗai nake so, ita kaɗai ta ishe ni kallo a yanzu." Ta shaƙi takaici, ta bi shi da kallo tana zumbara baki. Ya ce, "Shaiɗan ne a wancan lokacin, babu macen da ta fi matar aure jin daɗi da samun gamsuwa. Ke ma ina shawarta ki je ki yi aure." Ta ce, "Ba zan manta da kai ba, ka shiga kundin tarihin rayuwata kamar yadda na shiga naka. Ni taka ce na sani, na daɗe da tunanin ranar da zan rasa ta. Nasmatu ta yi nasara a kaina." Kuka sosai take, ta riƙe ƙafarta tana nuna aji tausayinta. Ya ce, "Precious, me kike so?" Ta ce, "Hamal, kai kaɗai nake so." Ya ce, "Ni ba zan sake son kowa ba. Wancan ma soyayyar da muka yi ta shaidanci ce. So ɗaya Nasmat na bawa, ita ce daidai ni. Har abada ba zan sake aikata zina ba. Wacce na yi a baya ma ina roƙon Allah ya yafe mu. Allah ya bani mace mai addini, kyakkyawa, 'yar dangi kuma. To me zan yi da ki fita a ofis ɗin nan tun kafin na sabar ni." Ta ce, "Ba ka yi min alƙawari ba? Ka cutar da ni, ka raba ni da kowa nawa. Kai ma zan ɗanɗana maka kwatankwacin abin da kai. Ni da kai za mu yi tarayya wajen son matarka, ko duka ka rasa mu." Ya ce, "A buge kike na fuskanta, sun sha ta gaya miki ƙarya. Na su matsarkakakkiyar ya ce, ni ne mutumin da na so masaninta, kuma da ni ɗaya za ta rami." Sai dariya ta ce, Hamal zan ɗanɗana maka kuɗarka." 'Yan makaranta sun soma ɗaukar lakca. Nasmatu na cikin sabbin ɗalibai, shiga take da ƙaton hijabinta wanda takan sa niqab, shi yake kai ta ya ɗauko ta ko su taho da su Fadila. Don ko gurin mami za ta sai ta sanya hijab. A yanzu ya gano amfanin hijab ga 'ya mace, ya gano dalilin sanya hijab ga mata musulmi. Waiwaye, Ashraf ya ci gaba da karatu, amma tabbas yana jin Nasmatu a ransa. Ya sha wuya kafin ya samu ta fita a ransa, ko da yake da dama takan faɗo a ransa. Yana ji a jikinsa ya yi rashin matar arziki, yana kuma yi mata addu'a. Ɗalibai sun taru a wani tafkeken hall cike yake da manyan likitoci da kuma ƙanana masu tasowa. An haɗa ana muhawara a tsakanin wasu haziƙan ɗalibai guda 6 waɗanda suka fito daga ƙasashe daban-daban. Nusaiba Ahmad daga ƙasar Malaysia, Peace Okeke da Morocco daga Japan, sai Futuhatul Khair Abdallah daga Iran, sai ta ƙarshe Sanariya Abdallah Muhammad daga Nigeria, wacce duk ta fi su baƙi, kuma duk 'yan hall ɗin kowa yana sauraron bayananta domin ta fi magana mai ɗaukar hankali. A gaskiya Sabariya ta yi ƙoƙari sosai a cikin waɗanda ta burge har da Ashraf, sai dai shigarta ba za ka ce Hausa Fulani ce ba, don shi ma kallon da Ashraf yake mata kenan. Wandon jikinta ya matse ta sosai, ga wata fitinanniyar body hug ta yi tas a jikinta, ga kanta babu kallabi, gashinta ya sha gyara ya kwanta har kafaɗarta. Ashraf ya ringa maimaita sunan a ransa, Sabariya, anya ko musulma ce? Ga shi dai fassarar sunanta mai haƙuri, shi kam a yanayin shigarta ba ta da bambanci da shigar masu jajayen su. An goga sosai tsakanin ɗalibai, sun yi bayani ne akan ciwon hawan jini. Bayan an kammala, Sabariya ta fi kowane ɗalibi maki, ana ta gaisawa da su ɗaliban da ɗaukar hotuna da su. Shi kam yana kan fit ɗinsa bai ko motsa ba.
yana son mutane su rabu ya je ya magana da Sabariya, sai kawai ya hango wani matashin Bature ya nufi inda take, babu wata ya rungume ta a jikinsa ya bata hot one. Abun al'ajab sai ga kawai ta yi ƙasa tana kuka. Hakan ya tabbatar masa musulma ce, ta kuma ji haushin haka da aka yi mata. Sabariya takaici ya ishe ta domin bata taba tarayya da namiji ba, amma gashi wani ƙazami kafiri ya rungume ta har da yi mata kiss a cikin mutane. Gaskiya bata yafe ba. Ashraf ya miƙe ya je gare ta yana tambayar ta me ya faru da ita take kuka. A fusace ta miƙe sai ta ga baki ne dan uwanta mai cikar haiba da kwarjini. Ta ce wani abu ne ya faru da ni, amma komai ya wuce. Ya ce ɗazun da zaki gabatar da kanki kin ce ke 'yar Najeriya ce. Ta ce tabbas ni 'yar Najeriya ce. Kaifa? Ya ce ni ma haka. A wacce jiha kike? Ta ce Jigawa State. Ka san Ringim? Ya ce sosai. To kin san Dabi? Ta ce sosai kuwa. Ai ba shi da nisa tsakanin. Ya ce ni dan can ne, a nan iyayena suke, amma dan asalin Gombe ne. Da ban yi niyyar yi miki magana ba, sai dai na ga abin da wannan baturen ya yi miki shine dalilin magana ta. Da fatan Hajiyar ba za ta ji haushi na ba. Ta ce haba dan uwana, da Ringim da Dabi ai duk ɗaya ne. Bismillah, ba zan ji haushi ba. Yayi murmushin jin kalamanta ya ce thanks, sai dai ki haƙuri da ni, kar ki ce na fiye shishi. Da farko dai ya wajabta ga mace ta kame kanta daga dukkanin aikin alfasha da duk wani abin ƙi, kamar zina, nuna tsiraici a fili, sanya tufafi irin na kafirai, bayyana abubuwan da za su janyo fitina ga mazaje. Wannan bai halatta ba. Ire-iren waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da suke kwashe mana albarka, alhalin mu muna ganin ba komai bane. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kai annabi ka gaya wa matayenka da kuma 'ya'yanka da mata mumunai da su sanya hijabi su lullube jikinsu. Wannan shi ya fi dacewa a san su. Da wannan siffar ba za a cutar da su ba. Allah ya zama mai rahama da gafara. Tabbas a wannan zamanin idan za mu duba madubi sai mu ga cewa a madubin musulunci muna kamanni ne da Yahudi da Nasara. Dalili na faɗar haka, yawanci ba a gane mace musulma in dai ba magana ta yi ba a wasu guraren, misali a ƙasashen ƙetare. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga duk macen da ta isa haila, wato ta kai matakin balaga da ta fita tsirara, wato babu lulli. Har wa yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suke kamanceceniya da wasu jama'a idan alkiyama ta tsaya za a tsayar da mutum tare da su. Tabbas Sabariya na ga abin da matashin nan yayi, kuma ba laifinsa bane, ba komai ya zaya miki ba sai kin bin imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kike. Saboda haka yana da kyau mu girmama ɗabi'unmu na Islama, mu girmama halayyarmu ta Islama, mu kuma girmama mu ta gargajiya. Ta ce na gode, gaskiya na gano kuskure na kuma zan gyara, sai dai ɗan uwana har yanzu ban san sunanka ba, gashi ka gyara min rayuwata. Na gode ƙwarai. Ya ce sunana Ashraf Suleiman. Ta ce oh nice name and interested. Na gode ya Ashraf. Yadda ta yi ya fama masa tsohon mikinsa da ya tuna a bar ƙaunarsa na Sumatu, har sai da Sabariya ta ga sauyin da ya yi a lokaci kaɗan. Ta ce afuwan ya Ashraf, na yi laifi ne? Ya ce a'a baki yi min komai ba. Ta ce ɗan ba nan baka. Ya bata, ita ma ta bashi tata, suka rabu akan za su yi waya. Zumunci mai ƙarfi ya ƙulli tsakanin Ashraf da Sabariya, inda ya ba su da lakta tare za ka gansu. Babban abin da zai burge ka shine yadda Sabariya ta canja cikin ƙanƙanin lokaci. Kullum jikinta da after dressing, dama can ta samu tarbiyya gurin iyayenta, sai iyayenta sun yi mata renon sa ƙananan kaya domin su 'yan boko ne, domin su a ganinsu hakan wayewa ne. Shine ci gaba ko ci baya, ga kuma karya dokar sarki Allah. Zamanta da Ashraf ta rayuwarsa kaf har da rabuwarsa da Nasmatu
duk ta sani sun zama abokai amma babu batun soyayya tsakaninsu. Wace ce Sabariya? Sabariya ya ce ga Mejo Abdullahi Muhammad, mahaifiyarta Hauwa Kiliya ita ma likita ce babba, shi yasa Sabariya. Masu sauraro bari mu kwana a nan. A madadin tashar Kundin Bahaushiya da ke online a YouTube wacce ke ɗaukar nauyin muku, sai shugaban tashar Alhaji Mujtafa Malam na Abba Abubakar Usman shine ya sada da ku. Mu'azzam Ahmad Ibrahim shine shugaban sashen shirye-shirye na tashar Kundin Bahaushiya. Ali Dangwal shine tace shirin har ya samu isowa gare ku. Zubairu yan Balan Naji ke cewa assalamu alaikum.